Ku yi subscribe a shahararren tashar mu mai suna Ozuk Entertainment don more nishaɗi. Wayan ci garin nan kuɗi kai abincin wani ga gare ka. Mutum ya aka ne wurina. Salamu lafiya. Lafiya rau. Ya aka ne ni yau wanda ganka ne ma wai. Na tide wannan ka. Na gana gari ne fa. Kai ka san rahin abincin da muke ku a nan gida. A Najeriya? A Najeriya fa. Wai na je so abinci wai na ga layi. Ya fi da Kano zuwa Zaria. Ina ga ma kawai sai nace bari ma in yi ta nan saboda ni abun ya mun kwatar rai ne. Allah ku ba wahala abinci ake wa kana wani mu anan ne ba wahala. Ba wata wahala kai ba. Kai ka taɓa zuwa Ghana? Au kai ka je Ghana ne? Ni daga na je tira ni Ghana na kuye kana 10. To ya akai Ghana can sun fi mu sauki ne. Lokacin da ne zaman Ghana in kana son abu zaka siya. Ka san duk ni ko na sai ka samu sabuwa da mu anan je ta zo ta wuce har yalla bai muke shi muna barka da to jib da in kai ka samu a Ghana kai ka samu jib sabuwa dal guda ɗaya dallela zaka kai ta kamfani a baka magi dunkule mai star guda ɗaya dunkule a jib guda kwa a Ghana a Ghana fa ai tattasai guda ɗaya ya kai 10,000 tattasai guda ɗaya kai 10,000 mu anan ka taɓa zuwa Ghana kai mutu a nan taliya baka sani ba gwati kwali guda tana kai 50,000 ka ji dan makareta lallacin ba da ne da guda da paket guda 250 ce amma tsabar rainin wayo sun cire shi in baka sani ba a leda guda ɗaya suka cire shi kai dan iska wancan da gani wancan ta koya maka kaya a gida ka da aka uwata ta haifon ban taɓa ji a zuciya ta zan karya ba